sai hutawa mota har taki duka desi nai sanyawa ibro mindiro mindiro mota wato dan ba ka kishinta sai kace kanwa kace ko to ai shikenan ka ga kanwa kace Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aje na ciki? Gani nan ba. A'a. Gani nan ina ganin abun arziki. Kai, da kudi ya washe. To Allah sanya alheri. To abu akwai sauran abun arziki. To. Ga mu kullun mota. Mota hada ma yarinya. Kin ga mota nan. Kadan daga aikin manya. Kadan daga aikin manya. An gode. Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya wannan abu amin kai kuma tukuncinka yana ta naji barkun baki wani labari nayi wani alhaji mai kudi ke ba ki gane ba ba ki gane da dan canja ba ki ka gane ne wallahi tallahi yana da masifa masifan kudi kuma ni a rayuwa na na duniya idan ba shi ba ban ga wanda nake kauna ba me nake so in ji me nake so ki ga ya ni kaman ya kina cikin hankalin ki kuwa to ni duk wannan abin da zaki ga ya mun ba burge ni zaki ba ki hadu ba kuma kin ci amana ba ki kyauta ba dakata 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 bari in gaya miki shan huku daukar rai idan kin ga ba zaki iya da ni ba ni ma zaman na da ke ba dole bane ba dole kai ne ta
Allah ya hakuri na zan bar shawara ne dama amma ina ga kana gurana a gidan naku ah ya hakuri da Allah wallahi zan miki da kuma kin same ni da wannan magana na ce miki wani abu ne ah ya hakuri da Allah da annabi ya hakuri ani bana in dai shine Allah ya taimaka Allah ya bada sa ya hakuri amma ina nuna miki in kin ya ka zaki ci amana ba ki kyauta ba sai yanzu bari ki tun ga ni kudi da kike wani menene duk wani kyau da kike tunani duk ba shi bane kudi idan kana da kudi ka gama komai bai ki burge ni ba bai ki hadu ba lokaci na yin love kuje ku neman gayu yan waso na huce ku danni na zama don in kuɗi kuke so ku ce min bob ka aka za ka ba mu za mu je mu shop amma ku daina yin batu na harkar love ba na love no time for love ni harkar hutu dan hutu sai hutawa mota har taki duka AC na sanyawa Assalamu alaikum. Zo, an kafa ba shi kudi ba. Assalamu alaikum sanu ba sanu ba sanu mu da hakuri sanu mu da hakuri Allah ya ji kanya Allah ya ji kanya ayi alwala ko yanzu mun ka fito da ruwan za a fara alwala kai wannan gongola ya da butoci ayi out da su kuma ayi da su water na ka dade da shi za alwala eh da shi za alwala Allah ta'ala kana kin dijan ya Allah rongura ne ai rongura to duk wanda zai alwala sai dau da yawa kuma bayan haka ga shinkafa da rice nan ma'ana shinkafar gwamnati da ita zai amfani akwai ruwa gon wani bukun a can ba a cinye wannan sai a fito da wannan wannan kuma tabarmin da kuke kai tuma kai sun yi kashi kuma kaji sun yi kashi a ba ai ba zai salla ba saboda haka an zo da carpet ko so a ɗebo su da shi shin fada musu shi mun na da wadanda shi muje da carpet nan za a yi kuda kama can sa kama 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 ya hankali hankali ku ta a dash bango can can ku ta sai kamaran ka shiro da wayo na ta amma kina ko ka ga wurin da shi Dan bai so ba? Na zo. Lafiya ne. Ina gaji. Lafiya ne. Ba da ni. Da ma ni na aika na ce ka zo. Ina so in ga ya maka ne. Kaga za ai Habibu abu. Dan haka kaga wannan motar ma saurayin ne ya ka mata shi. Wallahi. Mami na hari da kuma yau ah sanu da sanu yau ba lafiya ne madalla